Zaunawa ta yi a kan ƙafafuna, yayin da ni kuma nake zaune. Na ce mata, in kika karya min ƙafafa, ta ce ka dube ni 'yar shafalfal da ni kamar takarda ko leda ka ce zan karya ka ta yaya? Na daƙumo ta, tana bari kar ka ji min ciwo. Na ce to, nan ne fa na fara ɗan lugwuiwuita ta a hankali tana rumtsa idanu tana cewa in bari, amma sautin yana rage ƙarfi. Kafin ka ce menene na ƙwamuso 'yan tagwayen nan guda biyu. Ina ƙwamuso su kuwa ta yi wani ajiyar zuciya. Haka ya tabbatar min da cewa na fara samun abin da nake so. Ai kafin in ka ankara da kanta ta fito min da 'yan tagwayen nata guda biyu. Ta rintsa idanunta ta ce min ga su nan yi min wasa da su. Dama sun daɗe ba a yi wasa da su ba. Ai kuwa nan na kama 'yan tagwayen nan guda biyu na ci gaba da lailaya su. Ina ta yi musu lailaya, ina musu saka su. Ita kuma idanunta a rufe. Na tabbatar abin da nake mata yana sa ta jin daɗi. Kafin ka ce menene kuwa, ni ma Zarmadudu ta fusata. Ta yi gingim da ita, ta kumbura ta fasa kai kamar wata macijiya. Can na lalubo ina ne ramin yake. Na ji ramin nata ai har an yi masa yayyafi. Danshi ya sauka ko'ina. Kafin ka ce menene kuwa na buga mata mai kan taɓarya. Ai in gaya maka, haka na ci gaba da yi mata burum. Sai wani ƙanƙame ni take yi. Idanunta a rintse, tana ajiyar zuciya, ni kuma sai burum nake yi. Na mai da hankali na sosai. Na buga mata mai kan taɓarya iya bugawa. Can ta wani ƙanƙame ni, tana kuka kamar haniniyar doki. Hakan ya isar min da wani saƙo cewa lallai an yi ambaliya, ni kuma saura ne. Can na ɗan tsagaita wuta. Bayan na tsagaita wuta na ɗan lokaci, na ji ta ɗan sake ni. Ai kuwa nan kafin ka ce menene, na sa giya na fara tuƙa ta da ƙarfin gaske. Ba a daɗe ina wannan tuƙin gangancin da nake mata ba, domin wannan zan kira shi tuƙin ganganci. Ni ma na yi ambaliya.